A yanzu haka dai ƙasar Saudiyya ta fara ƙulla wani yarjejeniyar kasuwanci na dalar Amurka miliyan 533 da ƙasar Saudiyya. Kamar yadda kuke gani, babban Firaministan Saudiyya wato Ali Lamin Mohammed Zain shi ne ya wakilci Jamhuriyar Nijar a wannan gagarumin taro na zuba hannun jari da ƙasashen Afirka da ƙasar Saudiyya take shirin yi. Wannan gagarumin taro ba ƙaramin fito da mutuncin Jamhuriyar Nijar ya yi a idon duniya ba, domin ba kasafai aka fiye ganin Jamhuriyar Nijar a irin waɗannan tarurruka a shekarun da suka gabata ba, kasancewar ana yi wa Nijar kallon ƙasa mafi talauci a Afirka. Sai dai yanzu al'amura sun fara canzawa, kasancewar yadda sojojin mulki suka ɗamari aniyar fito da mutuncin Jamhuriyar Nijar a idon duniya baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani nan, Firaministan ƙasar ne Ali Lamin Mohammed Zain ke gaisawa da wani babban minista a ƙasar ta Saudiyya, inda yanzu haka zai shiga ya yi ibadarsa. Bayan ya fito daga ibada, za kuma a zo a ci gaba da wannan gagarumin taro da aka shirya a ƙasar Saudiyya. Firaminista Ali Lamin Zain ya ce ƙasarsa a shirye take da ta shiga cikin duk wani yarjejeniyar kasuwanci domin haɓaka tattalin arzikin ƙasar Jamhuriyar Nijar tare da kulla alaƙa da ƙasar ta Saudiyya. Yanzu haka dai suna hanya domin isa babban ɗaki mai tsarki domin gudanar da ibada kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Kamar yadda kuke gani nan, Firaminista ne a wajen gudanar da ibada, wadda da zarar an kammala ne za a nufi ɗakin taro. Ya gudanar da ibadarsa ta aikin umara tare da tsaro da jami'an ƙasar Saudiyya da rakiyar waɗansu waɗanda suke rakiyarsa. Kamar yadda kuke gani a nan cikin wannan bidiyo, yanzu haka dai yana ci gaba da gudanar da ibada, wanda da zarar an kammala wannan ibada ya yi wa Jamhuriyar Nijar addu'a ne, za kuma a tashi a nufi wajen gudanar da wannan taro, inda za ku gani a dai nan gaba ƙasar Saudiyya za ta ƙulla yarjejeniyar kuɗi har dala miliyan 500 da ƙasashen Afirka. Kamar yadda ministan kuɗi na ƙasar Mohammed Al-Jadaan ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis, yayin wani taron tattalin arziki na Saudiyya da ƙasashen Afirka da ake gudanarwa a birnin Riyadh. Asusun ayyukan ci gaba na Saudiyya zai sanya hannu kan wasu yarjejeniyoyi na riyal biliyan 2, kwatankwacin dala miliyan 533 da ƙasashen Afirka. Ministan na ƙasar Mohammed Al-Jadaan ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a yayin wani taron tattalin arziki na Saudiyya da ƙasashen Afirka da ake gudanarwa a babban birnin Riyadh, inda ya ƙara da cewa muna aiki da abokin hulɗarmu don tallafawa Ghana da sauran ƙasashe kan batun basussukansu. Jakadan ƙasar Saudiyya za ta ƙulla yarjejeniyar kuɗi har dala miliyan 500 da ƙasashen Afirka. Kamar yadda ministan kuɗi na ƙasar Mohammed Al-Jadaan ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis, yayin wani taron tattalin arziki na Saudiyya da ƙasashen Afirka da ake gudanarwa a birnin Riyadh. Asusun ayyukan ci gaba na Saudiyya zai sanya hannu kan wasu yarjejeniyoyi na riyal biliyan 2, kwatankwacin dala miliyan 533 da ƙasashen Afirka. Ministan na ƙasar Mohammed Al-Jadaan ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a yayin wani taron tattalin arziki na Saudiyya da ƙasashen Afirka da ake gudanarwa a babban birnin Riyadh, inda ya ƙara da cewa muna aiki da abokin hulɗarmu don tallafawa Ghana da sauran ƙasashe kan batun basussukansu. Jakadan ya ƙara da cewa tun da fari a wajen taron, ministan zuba jari na Saudiyya Khalid Al-Falih ya ce arzikin fiye da dala biliyan 700 da ke asusun na Saudiyya zai yi tasiri matuƙa wajen kawo sauyi na ban mamaki a fannin zuba jari a Afirka. Ministan makamashi Yarima Abdulaziz bin Sulaiman shi ma a wajen taron ya sanya hannu kan wasu yarjejeniyoyi
na farko da ƙasashen Afirka ciki har da Najeriya da Senegal da Chadi da kuma Habasha don haɗin kai a abubuwan da suka shafi makamashi da ci gaban nahiyar ta Afirka. Kamar yadda kuke gani, shi ma babban firaminista a jamhuriyar Nijar Ali Lamin Zen ya samu halartar wannan gagarumin taro, inda ya nuna sha'awar jamhuriyar Nijar na zuba wannan maƙudan kuɗaɗe domin shiga wannan tattalin arziki da kuma jari da jamhuriyar Nijar za ta zuba domin a dama da ita a cikin ƙasashe da ke nahiyar Afirka. Domin a baya idan za a yi wani taro na tattalin arziki ko kuma na kasuwanci da zuba hannun jari, ba kasafai aka fiye ganin jamhuriyar Nijar a ciki ba, kasancewar ɓata sunanta da aka yi a idon duniya na cewar jamhuriyar Nijar na daga cikin ƙasashe 10 masu tsananin talauci a Afirka. A yanzu dai sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun fara bayyana cewar wannan batu ba gaske bane ba, inda suke shiga duniya ana damawa da su domin fito da darajar Nijar a idon duniya, tare da damawa da ita a hulɗar dukkan wasu kasuwanci da za a rinƙa yi a yanzu. Kamar yadda kuke gani,